Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu. A yau zan muku bayani akan date, mana yadda zaka saita kwanakin da ka dora bidiyon ka insha Allah. Shi ma yana da amfani, zan gaya muku amfanin shi a yau insha Allah. Idan wannan ne farkon zuwa kanana, wani subscribe sannan kanana alamar kararrawa ta yadda zaka sani da kai da zaran mun dora sabon bidiyon. Idan ka shiga YouTube studio ɗinka ka je zaka yi uploading, idan ka danna uploading ɗinka kamar yana yi haka, gashi nan zai nuno maka inda zaka yi yan cike-cike. Idan ya nuno maka gurin da ka cike-cike, daga can ƙasa idan ka yi ƙasa za ka ga wani guri can, idan ƙasa ka yi ƙasa da tax za ka ga an sa video language, caption certification, date an wannan video location. To abinda ya zan muku bayani a kai shine date. Idan ka saita kwanaki suna da matuƙar amfani akan YouTube channel. Idan ka saita, akwai wanda da yawa ba su saita date idan za su dora wannan kayayyakin su. Kuma shi date yana da matuƙar amfani, shine mutane za su san yawan kwanakin da ka dora na wannan abin. Idan ka dora, idan misali na yi wata ɗaya da dora shi, za su duba za su gani. Idan ku gane, idan a lokacin na dora shi za su iya gani. Idan ko baka yi setting wannan date din ba, ma'ana ba zai rika nuna ma mutane cewa ga wannan ɗin da suke ga lokacin da kai uploading video ba. Kawai sai sassin video za su gan shi dai irin. Kuma akwai wanda da yawa za ka ga ba sa buƙatar, kuma sannan yana taimaka ma viewers, ma'ana irin masu ziyartar channel ɗinka, idan sun kalli bidiyon daga baya za su sake kallon shi. To sun za su je su duba yawan adadin kwanaki ne. Idan ka dora shi da wata ɗaya, ya tuna da nan da wata ɗaya na kalli wannan bidiyon, saboda haka zai je ya duba date ne na wannan ɗinka, zai je ta wucewa, zai je kawai direct kan wannan bidiyon wata ɗaya da ka dora, ya duba ya gani insha Allah. Kaga idan baka sa ba, ba zai rika nunawa ba. Sannan ya je wurin duba ma dai ya dinga wannan da Allah, ya dinga irin tunanin wannan bidiyon shine koko menene. Amma idan ka sa ka ƙara inganta bidiyon ka da channel ɗinka insha Allah, ta yadda maziyarta za su rika jin daɗi insha Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.